Wannan fim ɗin da ake shirya ruwa yanzu mai suna gidan hada-hada. Ai wannan babu abin da zai ce wannan sai dai fatan alheri. Allah ya sa yadda muka fara wannan fim lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Allah ya ɗaukaka fim ɗin nan. Allah ya sa fim ɗin ya ce da ba mu taɓa zato ba. Amin. Allah ya sa a dace, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Amin ya Allah. A cikin sinasinan da aka yi a wannan fim mai suna gidan hada-hada, wanne sin aka yi sin ɗin ya burge ka? Ainihin gaba ɗaya sinasinan da aka yi a gidan hada-hada gaskiya babu sin lemu ne ma gaba ɗaya. Tun da aka fara aikin babu aikin da za a ci yawa gashi nan dai an tsare kyamara wanda bai min daɗi ba da sin ɗin da nake ciki da wanda ba na ciki kowanne kawai ne ya yi a gidan hada-hada ya yi ne ya ci sunan nasu gidan hada-hada. To a me ka fito a gidan hada-hada? Me ga an sa suna na ne da Abubakar na guda ɗaya a kafka ne wuce kuma kowa ya san irin ruwan da nake takawa kuma ga sama kai na kuna kallo kusa ya an sace wannan ba sai na ce komai ba. To wani kuma me a gaban ka aje? Wannan ai ita ce ya daga Allah a wannan fim. Saboda a wannan fim gidan hada-hada akan da ake cakwakiya ma ake cakwakiya. Wannan ya ce daga Allah ya bani. Saboda haka akan ma da shi a cikin wannan fim din. Biki na ga a faɗa a duniya wanda manyan mata za su hallara a wajen da manyan maza za a zubar da dukiya za a yi bugawa kajewa ka zo buga zubar da dala ma za a dinga cikin wannan kyantawa. Wannan ita ce ya daga Allah ya daki. Ɗaya tamkar da goma. To yanzu su waye jarumai a cikin fim ɗin nan? Akwai su. Akwai Adama da kowa. Akwai Hauwa ƴar auta. Da masu. Ga ka. Akwai Malam Inuwa. Akwai na kowa. Akwai Sa'ayatun Layi Tage. Kai ga sunan dai sauran ma dai ba zan iya lissafa muku ba sai dai ku biyo mu gidan hada-hada wannan fim ya ba ku mamaki gaskiya insha Allah dan wannan fim din ma tun bai fita ba ma ana magana a zo a bashi a wani wannan fim. Kago me zamu ce wa Allah ai sai godiya gaskiya. Kago gidan hada-hada ai ya cikin gidan hada-hada. Gaskiya ne. Yawwa. To masha Allah. Shi wannan fim din dai a cikin gidan hada-hada TV za a dinga sa shi. Na manta hadar. Gidan marigayi Allah ya ji ɗansa da Musa Hannafi. Ɗansa Hannafi. Ɗansa na cikinsa. Shi ne ma ya ja ragamar wannan aikin da ya rakiya ne a bayan. Gaskiya ne. Yawwa masha Allah la haula wala quwwata illa billah. Fata alheri masu ya Allah ya baku ikon bibiyar mu a wannan tasha mai suna gidan hada-hada kuma muna neman alfarman ku da roƙon ku da wannan kokarin da kuka saba yi mana yau da kullum wannan subscriber dan Allah dan na ta wannan alamar rawa dan samun shirin mu a kowane lokaci idan muka dora wannan series na wannan aikin gidan hada-hada fatan alheri a gare ku masu ya mun gode.